Bismillahirrahmanirrahim. Auren ramuwa. Kashi na 3. Momi a firgice suka farka daga bacci. Da mamaki suka ce, "Waye?" Kasancewar ɗakin gauraye yake da duhu. Fitila a kashe take. Dadi ya kai hannunsa ya kunna bedside lamp. Yana kallon Faruk da ke tsaye. Da sauri Faruk ya rungume mahaifiyar tasa ya ce, "Alhamdulillah, ashe duk lafiyar ku kalau." Wallahi na ji tsoro. Momi ta murmushi dan ta san ya ƙara yin mafarkin ne ta ce, "Faruk na sha faɗa maka mafarki ba gaskiya bane. Ka daina ɗaga hankalinka akan mafarki. Na sha faɗa maka, baka ji." Faruk ya ce, "Na sani Momi, amma me yasa a duk lokacin da na yi mummunan mafarki sai na ji gabana ya faɗi. Sannan na kasa samun nutsuwa, gani nake yi kamar wani abu na shirin faruwa da mu." Dadi ya ce, "Haba Faruk, ka zamo mai tawakkali mana. An faɗa maka mafarki ba gaskiya bane. Haba, tashi ka je ka kwanta." Sumsum ya tashi ya fice. Dadi ya kalli Rima ya ce, "Wai shin kuwa yaron nan na addu'a a duk lokacin da zai kwanta bacci?" Rima ta ce, "Yana yi kullum. Sai na je na tabbatar da sun yi addu'a kafin su kwana, su dukansu." Dadi ya numfasa ya ce, "To Allah ya kyauta, amma sai ya ƙara dagewa da addu'a sosai." Insha Allah, Rima ta ce, bayan wata ɗaya, zaune yake yana karatu. Wayarsa ta fara ƙara, ganin sunan dadinsa, ya sa ya yi saurin ɗagawa. "Hello, kai ne Faruk?" "Eh, ni ne. Ina mai wayar nan?" "Sai dai kai haƙuri, mai wayar nan ya rasu, da shi da matarsa." "What?" "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya Faruk a firgice ya farka, ganin Anisa tsaye a gabansa tana kakkarwa, yasa ya ce, "Ke lafiya? Menene?" Ta fashe da kuka. "Momi, ya Faruk, Dadi da Momi babu." "Kamar ya, ina suke?" "Wasu mutane ne sun zagaye Momi da Dadi." Kafin ta ƙarasa ya miƙe da gudu ya fita. Zuwa sake da wuya ya tarar da abin da ya ɗaga masa hankali. Lokaci guda kuma ya gigice ya shiga rudani. Murza idanunsa ya fara yi don ya yi tunanin wannan karan ma mafarkin yake yi. Labewa ya shiga yi a bakin kofa yana sauraron mutanen da ke tsaye kusan su 4 majiya ƙarfi. "Hello Hajiya Laila Sunusi. Aikin da kika samu fa an kammala. Abu biyu ya rage. Na farko ba mu ga yaransa guda 2 ba da kika lissafa mana. Na biyu takardun gidan nan da sauran muhimman takardu da kika ce a baki." "Yes ma, okay ma. Insha Allah na yi miki alƙawarin cika miki dukkan aikin da kika samu. Da ke da aminiyarki, ya sunanta ma?" "Ha, yes, Bilkisu Ringim." "Okay." Kamo hannun Anisa yana kuka. Ɗakinsa ya faɗa, ya kwashi wasu takardu nasa da shi da na Anisa na makarantarsa da abubuwan da yake bukata. Ya jefa jakar suka fito da sauri-sauri suka yi hanyar fita. Anisa na kuka, shi ma yana kuka. Suka fita gate. Gaba ɗaya masu gadin ba sa nan. Security sun fi 10 amma yanzu bai ga ko ɗaya ba. A daidaita ya samu suka wuce wata police station. Yana zuwa ya faɗa musu dukkanin abin da ya gani. Ya kuma ji, sannan ya ce su zo su ceci iyayensa kafin su mutu. Ba ɓata lokaci suka nufo gidan. Sai dai da zuwansu abin mamaki ba komai a gidan. Asali ma gidan a rufe yake da kwaɗo. Sai dai gawar iyayensa na aka examining ɗinsu. Aka tabbatar da ba sa da rai. Take Faruk ya rasa wace duniyar yake. Kansa ya yi ɗib, hawaye kuwa kamar an buɗe famfo. Sambatu kawai yake yana faɗin, "Dama na sha yin mafarki an kashe mu da iyaye. Na ce abin kamar zai faru, amma ba wanda ya kula ni." Duk polis ɗin da ya yi yunƙurin taɓa sa da niyyar rarrashinsa ture shi yake yi. Suna faduwa ƙasa. Gaba ɗaya kamar ya zauce, ya ma ƙi nutsuwa a san inda danginsa suke a sanar musu abin da ya faru. Gaba ɗaya gidan ba mota ko ɗaya. Motocin mahaifinsa sun yi kala 8 amma yanzu ko ɗaya babu. Nan kuwa kan Faruk ya fara juyawa. Kafin ya ankara ya fadi ƙasa tim. A hankali ya bude idanunsa bakinsa ɗauke da salati. Sai kuma ya fara kiran, "Momi, Dadi, wai da gaske ne an kashe su? Ina Anisa? Wallahi duk wanda ya kashe min iyaye sai na rama musu koma waye." Alhamdulillah kun ga ya farka ma ashe. Sani a jikin. Kallon likitan yake yi kafin kuma ya fashe da kuka sosai. Da kira ka rarrashe shi sannan likitan ya zauna kusa da gadon da yake kwance tare da dafa shi. "Faruk, haƙuri za ka yi, iyayenka sun riga sun rasu, kukanka ba zai taɓa maido su ba, yanzu addu'arka ita kaɗai suke buƙata, ka yi haƙuri, ka ganni nan, na yi maka alƙawarin ƙwato maka ‘yancinka a gurin azzaluman da suka aikata maka wannan mummunan aiki, kar ka ɗaga hankalinka ka ji ko?" Ya share hawayensa, "Na sani dakto, iyayena ba sa buƙatar kukana, amma kuma ya zama dole na yi kuka, ba wanda zai gane abin da nake ji a zuciyata, abin yana yi min ciwo. Zuciyata tana yi min zafi. Iyayena su ne komai na. Bana da kowa a garin nan sai su. Na haka dole na yi kuka.
saboda na rasa komai na rayuwa. Na rasa iyayena, sannan na rasa gidanmu da dukiyar mahaifina. Ko ka ci karfinsa a Dr. ya numfasa. Faruk, ka gani sunana Dr. Ishaq Aliyu. Ni dan garin nan ne. Daga yau na maka alƙawarin taimaka maka har sai ka samu ingantacciyar rayuwa da kai da ƙanwarka. Ina da mata ɗaya da yara 4, maza guda 2, mata 2. Kar ka damu, ba za ka yi maraici ba. In dai kana tare da ni, don haka ka bar kuka ka share hawayenka. Faruk ya kalle shi da mamaki ya ce, da gaske dokto, za ka taimaka min duk da baka san ko ni waye ba? Likita ya gyaɗa kai, zan taimaka maka kuma zan taya ka fighting battle ɗin nan har sai ka yi nasara. Yanzu ka kwanan ka 4 a asibitin nan, kana buƙatar mu je gida ka huta. Faruk ya ce, na gode dokto, na gode, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara buɗi. Likitan ya yi murmushin jin daɗi ya ce, amin Faruk, mu tafi ko? Ya ce, amma ina Anisa? Likitan ya yi murmushi, ga ta can ofis ɗina, tana bacci, mu je mu ɗauke ta sai mu wuce. Ba a ɗau lokaci ba suka iso gidan Dr. Ishaq. Gida ne can game mai na gani na faɗa da ke mai tama. Lallai shi ma Dr. Ishaq mashahurin mai kuɗi ne. Shi ya jagorance su har cikin gida. Suna shiga wata mata dattijuwa ta fito da murmushi a fuskarta. Sane da zuwa Alhaji. Ta faɗa tana ƙoƙarin amsar jakarsa da ke rataye a kafaɗarsa. Yawa sani da gida Malama Ruƙayya. Murmushi ta yi. A'a, baƙi muka yi kenan. Sannu ku da zuwa, ku shigo mana. Suka shiga suka zazzauna kan kujera. Alhaji ya fara magana, ga yara nan, ki shiga da su ciki, su yi wanka, ki ba su abinci. Akwai maganar da zamu da ke. To Alhaji. Ta tashi sannan su faru suka bi bayanta. Wani ɗaki suka nufa daga gani na yaranta ne maza. Ta ce, Faruk shiga ka yi wanka. Sannan ta fiddo masa kayan da zai saka. Hannun Anisa ta ja, ta mata wanka, ta saka mata kaya masu kyau. Kan danin ta ja su, ta zuba musu abinci, suka ci sosai. Sannan suka wuce falo, inda Alhaji ke zaune, da alama abincin ya gama ci. Bayan sun zauna, Alhaji ya fara magana. Ina su Yazid, suna can waje, suna buga bal. Oke? Je ki kira min su gaba ɗayansu. Da girmamawa ta amsa ta fice. Can sai gata da yara biye da ita a baya. Dada welcome suka faɗa gaba ɗaya ya ce, thanks, ku zauna. Duk suka zauna, nan kuwa suka hau kallon su Faruk. Alhaji numfasa ya fara magana. Hajiya kin ga waɗannan yaran guda 2? Na gan su. Yawwa, wannan shine Faruk. Sai ga ƙanwarsa nan Anisa. Shine yaron da nake kula da shi a asibiti bayan rasuwar iyayensa. Allah sarki, su ne yaran kenan. Allah ya ji kansu da rahama. Amin ya ce, so nake mu ci gaba da rike su a matsayin iyayensu. Na farko, kin ga marayu ne. Ga su yara ƙanana. Na biyu, duk wanda ya taimaki wani, Allah zai taimake shi. Yara ne kuma marayu. Ba sa da kowa sai Allah. Shine naga dacewa in ɗauko su in riƙe don samun lada. Ko ya kika ce? Ta numfasa, haka ne Alhaji. Wallahi wannan ba wani abu bane. Insha Allah zan riƙe sa a matsayin uwa a gare su. Allah ya bamu ikon riƙe amana. Amin ya ce, Faruk, waɗannan ƙannanka ne ga su nan. Kaga wannan shine babba mai suna Yazid, shekararsa 15, sai mai bi masa Hawwa'u, ana kiranta Jidda, shekarar ta 14, sai ƙaninta Nabil, shi yake da 12, sai auta ga ta nan Yusra, ita ke da 6. Don haka kuna jina, wannan 'yan uwanku ne. Ban yarda wani ya nuna musu wariya ba a cikin ku. Kuna jina? Suka ce to dada. Alhaji ya murmushi. Faruk ga kannanka nan. Sai ku je ku yi wasa ko? Faruk ya murmushi inda gaba daya suka miƙe suka fice. Alhaji ya ce Allah ya bamu ikon rike su amana. Ya tona asirin azzalumai. Amin ya Allah Alhaji. Yaran sun bani tausayi wallahi. Allah ya bi musu haƙƙin su. Amin ya ce an jima zan je in yi magana da manyan lauyoyi da na sani. A san me za a yi akai. Hakan yayi daidai. Yanzu makarantar su fa. Makarantar su ba matsala bace. Na ɗauki nauyin karatunsu, yanzu a yi ƙoƙari a saka su a makarantar su Yazid. Ta ce, haka ya yi daidai, Allah ya ƙara buɗe. Amin ya ce, bari in je in ɗan kwanta kafin an jima zan koma asibiti. Tare suka miƙe ya fice ta bi bayansa. Yanzu abubuwa sun yi wa Faruk sauƙi. Tun yanzu gidan da suke ba sa da matsala. Daidai gwargwado suna samun kulawa sosai. Sai dai har yau hoton gawar iyayensa ya kasa ɓace masa a kai. Ko rufe ido ya yi sai ya gansu. Ya kuma ga mutanen da suka kashe su, sannan sunayen da aka ambata har yanzu ya kasa mantawa. Hasali ma ya samu diyari nasa, ya rubuta sunayen nasu, ya samu sha'uwa mai ƙarfi tsakaninsa da Yazid. Komai a tare suke yi su uku abin sha'awa. Sun haɗe kansu duk inda kaga ɗaya to za ka ga ɗayan. Haka ma Anisa da Yusra sun zama ƙawaye. Ita Jidda ta girme su don haka sai dai sama-sama suke shiri. Daga gaisuwa sai kuma cin abinci ke haɗa su. Duk da ƙarancin shekarun Anisa ta fuskanci Jidda na da wuyar sha'ani. Sannan miskila ce ta ƙarshe. Sai dai akwai kuma kirki, halayen nata dai ga su nan a baibai. Mutum ce mai wuyar fassara.
shi yasa ta lura yaran gidan ba sa shiga harkarta, don haka ita ma sai ta yi baya-baya kaɗan. A yau Anisa ta kasa gane iyayensu sun mutu, har abada ba za su dawo ba. Don kusan kullum sai ta tambaya me yasa suka dawo nan da zama, ina dadi da momi, yaushe za su dawo. Haka take ta Faruk gaba da ire-iren waɗannan tambayoyi. Har idan ya rasa amsa sai ta sa masa kuka. Dole sai dai ya ce sun yi tafiya mai nisa kuma za su daɗe ba su dawo ba. To tun wata rana da abin ya fara isarsa ya daka mata tsawa ya ce ta yi haƙuri momi da dadi ba za su dawo ba. Da farko ta tsorata amma da Faruk ya zauna ya mata bayani sai kuma ta fahimta ya kuma ɗora da cewa ta dinga yi musu addu'a kullum. Ai kuwa tun daga ranar bata ƙara tambayar su ba, haka ma da ta motsa sai ta yi musu addu'a. Bayan wani lokaci zaune suke a kan dining suna break. Dadi ne ya ajiye cokalin hannunsa ya soma magana. Wai na Faruk ne. Hajiya Rukayya da suke kira da mama ta ce ina ga yana ciki kamar wanka ya fito. Sanye yake cikin baƙin wando wuluk pencil trouser sai ya ɗora eyeshadow marar hannu tun daga kafafuwansa ya isa ka gane cewa kyakkyawan mutum ne don kuwa kafar ta safara ce tas kalar ta larabawa a wani gashi ake gani a tsakankanin yatsun na kafa. Haka ne ta daga kaina har na sauke sa kan fuskarsa. Tabbas duk inda ake neman namiji to a nemi wannan mutumin. Gashin kansa irin mai cikar nan ne mai yawa sannan nan naɗe yake kamar na jarirai. Ya Faruk da dana jiran kafa. Za a ci abinci. Kai wannan Anisa ce ta ƙara girma haka? Lallai idan na tsaya muku bayani ba za ku gane ba. Kamar ta ɗaya da Faruk, gashinta mai kama da na Larabawa, an tufke shi daga can tsakiyar amma duk da haka sai da ya zubo bayanta. Kyakkyawa ce ita ma, sanye take cikin light pink dress. Yar kanti, murmushi yayi mai bayyana haƙora ya ce, ina zuwa. Da sauri ta fice, turare ya feshe a jikinsa, sannan ya zura takalmansa ya fice. Yana zuwa ya gaida mama da dada ya samu wuri ya zauna kusa da su Nihal. Na aka soma cin abinci, dada ne ya dakata ya soma magana. Faruk kamar kullum ba zan gaji da ce maka ka yi haƙuri ba. Wallahi har yanzu kan aikin ake ganin an kawo waɗanda suka kashe iyayenku. Murmushi Faruk ya ce, haba dada, wallahi babu damuwa, komai lokaci ne. Insha Allah zai bayyana mana su. Dada ya murmushi, shi yasa yake son Faruk. Yaro ne mai kaifin tunani da kuma natsuwa da hangen nesa. Don haka sai ya ce, haka ne. Amma insha Allah za a ci gaba da aiki. Allah ya sa a dace. Amin suka amsa da shi. Da dai ci gaba. Kun ga yanzu kuna dab da gama makaranta. To kamar yadda na yi alƙawari, mazan zan tura su Saudiya don neman ilimi. To zan haɗa da kai Faruk. Kowa ya zaɓi abin da zai je ya karanta. Abin da ya sa ku ga na zaɓi wannan ƙasar saboda na yi ƙwararren bincike. Ana tsaro sosai da yaran mutane. To kuma yaro ko ya so ko ya ƙi dole ya kama kansa. Amma kamar kullum ba zan gaji da jawo hankalinku ba. Dan Allah ku nutsu. Ku tsare mutuncinku. Kar ku ba na kallon ku, to ku tuna Allah subhanahu wata'ala yana kallon ku. Wallahi ku ji tsoron sa. Abinda kuka je nema, shi za ku nema. In ji ko? Allah ya muku albarka. Amin dada. Insha Allah za mu kiyaye. A haka suka ci gaba da karyawa. Mami dan Allah ki bar ni zan sa da kaina. Hajiya Bilki ta yi tsaki. Ki dala wuce can. Ki bari in sa miki. Ta zumburo baki. Assalamu alaikum. Bilki ta dago tana kare mata kallo. Wa alaikum salam. Mima ce ta girma haka? Ta yi tsaho ta ƙara kyau. Wannan ita ake kira Black Beauty. Ga gashin kanta duk da ɗan kwalin da ke kanta. Hakan bai hana shi fitowa ba. Kin gyara min kicin? Na gyara. Kin yi shara da wanke-wanke? Mima ta ce, na yi. Kin wanke toilet? Na wanke. Na ɗakin Zarafa. Shi kuwa zai wanke. Ta ɗan ɓata rai. Mami homework kawai zan yi. Sai na wanke. An ba mu homework har 5. Gashi ko ɗaya ban yi ba. Ta doka mata harara. Sannan yar boko. To bar ki ji. Ba za ki ba. Sai kin gama min aiki na tsaf a gidan nan. Sannan za ki wani homework. Ta yi nare da fararen idanunta wadda suke kamar an ɗiga madara a ciki. Ke ba na son iskanci. Ya ina miki magana kin tsaya kina wani kallon mutane. Za ki wuce ko sai na muje ki. A zahiri gaskiya ba wani assignment ɗin da za ta yi. Dan ta riga ta yi shi da asuba. Daman gudun aiki ya yi mata yawa ne. Shi yasa da ta gama sallah take homework ɗinta. Kawai ta gaji ne, tun safe take aiki, bata huta ba. Daga wannan sai wannan, ko kalace bata yi ba. Mami zan taya ta, Bilki ta ɓata rai, ki yi ki gani yadda zan yi da ke a gidan nan. Maza ki je kuma kar ta nata homework ɗin, sai ta gama naki. Sumsum Zara ta fice, zuciyarta cike da tausayin Mima. Duke take tana faman wanke toilet. Zara ta leƙo cikin muryar raɗa ta ce, Mima bari na taya ki. Mima ta ɗaga tana duban Zara ta ce, a'a, girfa min asiri Zara, yanzu da mami ta zo, za ta dake ni. Zara ta yi murmushi, ai da naji ta zo zan bari, ni dai gaskiya ina tsoro.
ki bari kawai. Da sauri Bilki ta shigo ɗakin tana zuwa ta jawo Mima. Ki maza ki je ki wanka ga baban ku nan dawowa. Bar wankin toilet ɗin nan zan karasa. Halin maman tasu na ba su mamaki. Sun rasa me yasa da babansu ya kusan dawowa sai ta hana Mima yin kowane irin aiki. Sumsum Mima ta fice daga ɗakin. Mami me yasa kike sa Mima aiki? Ni ba kya sani. Kuma me yasa idan baba ya kusa dawowa kike kore Mima ta yi wanka ko ta ci abinci? Bilki ta daka mata tsawa. Ke kar ki kara min kowace irin tambaya anan. Kina ji na? Ke ma fita ki bani wuri. Sumsum ta fice tana jinjina hali irin na uwarta. Ba a jima ba ya shigo gidan a gajiye. Bilki ta sa yaran gaba suna kallo. Ya shigo da ledoji a hannunsa. Da sauri Zara da Mima suka miƙe. Suka karɓi kayan hannun nasa. Bayan ya zauna yana murmushi ya ce, kaza ce da ice cream na siyo muku, ku je ku ci. Da murna suka shiga ciki, Bilki tana murmushi ta ce, yaran nan na shan gata. Kana tunanin bai yawa ba kuwa? Alhaji ya murmushi ya ce, Bilki kenan, ai ba wani abu nake musu ba na gata. Bana sangarta su, haka ma bana bata su da kuɗi ko wani abin duniya. Abinci ne nake ba su, wanda kuma yin hakan ba laifi bane. Murmushi ta yi, baka yi laifi ba kam. Ni ma dama wasa nake yi da kai. Sai kuma yin ajiyar zuciya. Kin san abin da ke damuna? A'a ta ce, sai ka faɗa. Mutuwar Alhaji Adam. Suwaye marasa imanin da suka bi shi har gida suka kashe shi. Da shi da matarsa. Bilki ta haɗiye miyau da ƙyar ta ce, ni ma abin yana damuna kullum Alhaji. Na san mahassada ne kawai. Numfasa waye, wai me duniyar nan ke so ta zama ne? Mutane akan kuɗi ba abin da ba za su iya ba? Alhaji bari na kawo maka ruwa ka sha. Bai kawo komai a ransa ba, to ya ce, ai kuwa da daddare Mima bata samu abincin dare ba. Wai ai ta ci kaza ta ƙoshi. Bata ga dalilin da yasa za a bata abinci ba. Da safe baba na fita aiki ta jibga mata uban wankinta da na Zara. Duk da suna da mai wanki amma tsabar mugun hali irin na Bilki. Sai ta jibga mata wankin da ya fi ƙarfinta. Tana gama bata wankin ta shigo daidai bakin ƙofa ta ci karo da Zara tana faɗa. Mami, idan baba ya dawo sai na faɗa masa abin da kike wa Mima idan baya nan. Binciko ta yi ɗaki da ita tana zuwa ta shiga tsula mata bulala. Sai ta zane ta tas sannan ta ce, wannan kaɗan na yi miki akan bayan kin faɗa masa sai jikinki ya gaya miki. Za ki faɗa ko? Da sauri ta girgiza kanta tana kuka. Haka dai kwanaki suka yi ta tafiya cike da wahala a gurin Mima. San ba ta da lokacin kanta sai aikin gida. Ba ta samun lokacin karatu sai can cikin dare. Shi yasa ga ta nan wata 'yar siririya sai tsaho amma ba kumari. Zara kuwa wata 'yar duma-duma ga ta farasol. Fatar jikinta irin ta 'yan hutu ce da ba su san wahala ba. Ita ko Mima ba ta da ƙiba sai tsaho. A haka rayuwa ta yi ta murginawa har Mima ta kai SS3 a yayin da Zara ke SS2. Yaran sun girma sun zama 'yan mata. Da ka gan su tare sai ka ƙara kallon su don kuwa ko a makaranta tare suke komai. Shiga aji kawai ke raba su. Halayen nasu ne kawai ya bambanta. Ita Mima tana da wani calm attitude, tana da natsuwa, komai nata a hankali take yin sa. Ko maganarta wani a hankali take yi, ba kamar Zara ba da take da kazar-kazar. Ita a tsaye take kamar ba mace ba. Tana da hayaniya. Sannan uwa uba, Mima ba irin girkin da bata iya ba. Kowane irin aiki ta iya, irin su shara, wanke-wanke, wanki da sauransu. Kuma ba ta gajiya da gyara wuri, ko da za a shekara ana ɓata shi. Mima bata damu da abin duniya ba, ko wayar da take riƙewa ba ta komai na social media a ciki. Ita dai kawai ta yi waya. Amma Zara akwai son harkar social media, ga yin hoto kamar hauka. To a wannan fannin ne halayensu suka bambanta. Ga son jiki ba ta iya taɓuka komai na aikin gida, saboda haka ta taso ba a sa ta yi. Shi yasa ko gyaran ɗaki ba ta iya ba. Sai Mina ta zo ta gyara mata. Bari mu dakata nan sai mun haɗu da ku a shiri na gaba. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin tashar mu AA na Congo Production TV. Ku danna mana like da sharing. Sannan kada ku manta, ku danna subscribe inda za su rinka sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Na gode.